Hai, abin ya motsa yana dukan rai ya bakin ganga. Soyayya ce Allah ne ya haɗa mu, ba wanda zai raba mu, sirrikanmu a cikinmu, iya mana sai raba. Da farko dai sunana Sadiq Saleh, sannan an haife ni ne a jihar Borno. A nan na taso ne makaranta da duka wani dai al'amuran rayuwa ta a can dai gaskiya na to gaskiya lokacin da na fara tunanin waka, don tun hasali damun ina da sha'awar wannan abin tun ina yaro, to ina kan kwatanta waɗannan abubuwa har Allah ya zo ya sa na kai lokacin da na fara zuwa irin in fita haka dai da abokaina da sauransu, sai abin irin ya fara shiga raina, kamar ni da abokaina haka, to su ma suna da ra'ayin wannan abin, to ina jin haka kawai sai ni ce to ni fa bari in gwada zuwa studio in ga ya abin zai kasance, kuma da ikon Allah ina zuwa sai na gwada. To waka ta farko gaskiya bana ce ba zan iya tuna shi ba, dan kawai na zo na yi sa ne haka, amma kamar waƙar soyayya ne dai gaskiya. Waƙoƙina a yanzu haka gaskiya ban san adadinsu ba, don na yi su da dama. Na yi waƙoƙin aure, na yi na siyasa, na yi na soyayya, suna nan da yawa gaskiya. To waƙar da na fi so a yanzu dai kai gaskiya abin ya motsa ni, ta kaga ita aka fara sani na da ita duniya ta sani, to gaskiya yanzu ita ce waƙar da na fi so. Abin ya motsa yana dukan rai ya bakin ganga, soyayya ce. Abin ya motsa yana dukan rai ya bakin ganga, soyayya ce. Tabbas ina rubutawa, wasu kuma gaskiya bana rubutawa. Ito gaskiya a waƙoƙin da suke waje, misali ni na fi jin waƙan Nancy Ajram. A nan kuma gida gaskiya na fi jin waƙoƙin Husaini Danko. Ito waƙar da ta wahalar da ni gaskiya lokacin da aka sani waƙar biki na farko, waƙar auren yayata, shine waƙar da na fara yi na aure a farko, to gaskiya na fi shan wahala akan fiye da kowane irin waƙoƙin da nake. A yanzu ba zan ma iya tuna shi ba don ya jima sosai gaskiya. Burina dai ni shine damun kamar yadda dai mawaƙi damun burinsa ya shahara ko ina a sansa, so alhamdulillah mun fara taka matakin, kuma muna fatan Allah Ubangiji ya ƙara taimaka mana baki ɗaya da ma duk wani wanda yake burin wannan al'amari.